wato mu ba kungiya bace wanda take da suna da headquarter kuma take wa'azin kasa baki daya ko take da masallaci nata na kashin kanta wannan addini ne na musulunci wanda alhamdulillah Allah ya mana baiwa da shi da kasantuwa musulmi wanda ainihin muke hankoran mu ga ya rayu a zukatan mu har an waye gari ya zo yana iko da mu wanda yake dama can ya taba iko da mu din kafin zuwan Bature wanda shi ya zo ci mu da yaki kuma ya zo mana da irin nasa nizamin na kasarsa ya zo ya dora mana ya maida harshensa harshen mu al'adansa al'adan mu tsarin mulkin sa tsarin mulkin mu kuma ya haɗa mu da waɗansu mutane daban-daban ya ce mana wai sunan mu nan area din wai sunan mu Nigeria kuma har ma da ya ga mun iya abin da ya koya mana ya ba mu abin da ya kira shi mulkin kai da yanci yanzu bayan mun yi bauta na shekara 60 mun zama ƴaƴa masu entertu amma ƙarƙashin nizaminsa saboda haka nizaminsa ke iko da mu har ya zuwa yau din mu nan yau kamar shekara 100 kenan cur tun zuwan ko kuma in ce salladuwan ikon Bature a wannan ƙasa to duk wa'annan shekaru 100 cur ba a sami addinin nan ya kafa mulkinsa ba wallahu a ƙaramar hukuma abinda ke iko wani abu ne daban ba musulunci ba ko da ko musulmi ne suke shugabanci akwai bambanci tsakanin musulmi su zama su ne shugabanni da a ce musulunci shi ke iko idan musulmi ne suke shugabanci kaga kenan zaka ga alhaji wane da alhaji wane da malam wane da malam wane su ne shugabanni amma idan musulunci ke iko to za a tuntubi addinin kenan za a tuntubi alqur'ani da hadisin manzon Allah da sunnansa domin a tsamo hukunci to a hukumce da ake tafiyarwa a ƙasar nan ba a tuntuban alqur'ani ba a tuntuban hadisin manzon Allah ba a tuntuban ra'ayoyin malamai magabata amma mun samu kanmu a wata ƙasa da aka ce ƙasa ce mai yanci kuma mutane yantattu ne kuma sun yi daidai wa daida ba wani maraba tsakaninsu sunansu Najeriyawa ba bambancin addini a tsakaninsu kuma tsarin da ke iko ma bil hasil ma an tsaya tsayin daka akan cewa shi babu ruwansa da addini wannan a rubuce haka yake haka kuma a aikace don haka akwai hukuma wadda take iko wadda gadon Bature wadda take iko da ƙasar amma ita hukumar nan ba abin da ya shafe ta da addini abin da ya dame ta kawai shine menene mahukumtan suke ganin ya dace su yi ma 'yan ƙasa ko da yake kowane lokaci sukan amfani da bazan mutane wajen yin rawansu alal misali kullum da zaka suna cewa wannan nizami ne na 'yan ƙasa kuma har ma sukan ce mutane su ne hukuma kuma ana bin ka'ida ne na abin da mutane suke so har ma akan yi wani babarodo wai shi zaɓe a samu wa'yansu akwatuna a wuwar ga wa'yansu takardu a ce wane ya ci saboda haka shi ne zaɓin mutane yanzu jama'a alhamdulillah sun zaɓi demokuraɗiyya alhali su mutane su bai san meye demokuraɗiyya ba galibinsu musulmi ne kuma musulunci suka sani in mutum ya karanta alqur'ani zai ga cewa Allah ta'ala yana magana da al'umma musulma dangane da abin da ya umurce ta ta yi da wanda ya hana ta ya ce ta bari kuma abin nan ya shafi duk rayuwarta gaba ɗaya zai ga cewa Allah ta'ala ya zaɓa mata addini musulunci ya saukar mata da shari'a wadda ta shafi shari'un da suka gabata kuma da ƙa'idodi da dokoki wanda suka shafi hukunci wadda ake yau da kullum kalmar da muke ce ma hukuma wadda ke ita ce gwamnati da ingilishi ko da ke gwamnati ma an hausantar da ita ta kalma ce da ta fito daga tushen hukum wanda kalmar nan hukum a matsayinsa na hukum din ma da kuma yadda ya tasarrufi ya zama kalmomi daban-daban ga sunan birjik a cikin alqur'ani alal misali Allah ta'ala yana cewa inil hukumu illa lillah
amara Allah ta'budu illa iya, hukumci na Allah ne yayi umurni da kar ku bauta wa kowa sai shi, wanda ya nuna cewa bautan Allah yana nufin aiki da hukumcin Allah. Kuma daga kalmar hukum din nan ne har walayo aka sami hukuma, ma'ana gwamnati, daga nan ne aka sami mahakama wato mahukumta kotu, daga nan ne aka sami hakimi, ma'ana mai yin hukumci, gwamna kenan. Hakim shine gwamna, hukuma ita ce gwamnati, kuma mahakama ita ce kotu, hukum kuma shine hukumci. To hukum na Allah ne, inal hukumu illa lillah, hukumci na Allah ne. Kuma abin Allah ta'ala an daga an imani da cewa shine ya halicci kowa da komai, wannan har waɗanda suke bautan gumaka sun yadda cewa akwai Allah ɗaya wanda shi halicci sama da ƙasa, ba su cewa gunki halicci sama da ƙasa, sun yadda Allah ne halitta. Kamar da Allah ta'ala yake cewa inda ka in ka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah, in kuma ka tambaye su waye halicce su, za su ce maka Allah. Wato har masu bautan gumaka sun yadda akwai Allah mahaliccin sama da ƙasa, wanda ya halicci kowa da komai, amma sun ɗauka su ɗan ƙananan gumakan nan wai za su kai su wajen babban ne, za su kai su wajen Ubangiji. Saboda haka yarda da cewa akwai Allah ɗaya wani abu ne sananne tun. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ba halitta kawai yayi ba, har wallahi gudanar da al'amarin halitta kuma nasa ne. Na'am, waɗanda suka zo da tsarin da ya raba hukuma da addini sun yi shi ne bisa irin tsarin rayuwarsu a can inda suke, wanda suka raba hukuma ɗin da addini bisa tarihinsu yadda ya zo musu. Kamar alal misali, in ka duba karanta tarihin baturen Ingila wanda ya zo cimu da yaƙi, za ka ga cewa da can dai shi maye ne kuma ɗan bori, yana maita yana bori, irin yadda ka san maita da bori na nan alkufrun millatun wahida a hadisin manzo Allah kabirci, inda za ka karanta ya kaga mayu, ka yadda kaga mayu suna cin kurwa ɗin nan, to shi bature da can maci kurwa ne, maitansa yake da tsafi kafin addinin Kirista ya je masa. Kuma da lokacin da addinin Kirista ya je masa, ya je ne masa ya riga dama ya gurɓata, an riga an gurɓata shi, an shigar da taƙalidan Romawa wanda ke su ma maguzawa ne a ciki. Saboda haka ya karɓi addinin Kirista a matsayin addini wanda zai gudanar da rayuwarsa, amma sai ya zama coci a wannan lokacin ya yi ta tosasa shi, saboda haka ya yi ma addini tawaye. Saboda haka ya zo dama da wannan ra'ayi nasa na cewa addini da siyasa sun bambanta, mu kuma shi ya dan ƙaramar a nan, har ta nan ne yake da aƙidan cewa ya yarda cewa Allah ya halitta, to amma Allah ya halitta ne kawai, ya manta da halitta, kuma ya rage ma halitta su zaɓa ma kansu abin da ransu yake so. Har ma wasu kan ba da misalin agogo, wai kawai ka kama wanda ya agogo, ba tun ya yi agogon ba, to ba gashi yana ta aiki ba, to shi yake zuwa yake juya shi. Saboda kaga Allah ya nasa halitta na mutane kuma zaɓin ma kansu. To muku abinda muka sani, halitta da gudanar da al'amarin halitta duka na Allah ne, ala lahul khalqu wal amr, halitta da gudanar da al'amarin Allah ku saura duka na Allah ne. Allah shi halicci ƙasa, ya halicci mutane ya ɗora su a ƙasa, shi ne kuma yake gudanar da rayuwarsu, shi ke saukar da ruwa daga sama, shi ke tsiro da tsiro, shi ne ke raba arziki. Kamar yadda ya zo Allah ta'ala ya cewa walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, da a ce Allah ya shimfiɗa arziki ga bayinsa da sun yi shishigi a ƙasa, amma yana saukar da gwargwado kamar yadda ya so, wanda ya nuna cewa arzikinmu, abinda cinmu da shanmu da sauransu, wanda ke zuwa sakamakon tsiro da ke tsirowa bayan Allah ya saukar da ruwa daga sama, da abubuwan da muke tonowa daga ƙarƙashin ƙasa, da wanda muke ɗebowa a ruwa, to duka rabo ne na Allah ta'ala, wato duk baiwa ne na Allah ta'ala, shi yake rabawa. Har ma in ka ga wani ya rasa, to wani ya sami fiye da nasa, domin yana zulbe ƙadarin ma'aisha, yana sai ya saukar da daidai gwargwado. Saboda ka arzikinmu ma Allah ta'ala shi yake bamu, mun yi imani shi ya halicce mu, shi ya ɗora mu doron ƙasa, kuma shi yake saukar da ruwa daga sama, yake tsiro da tsiro, shi ya halicci duk abin da muke bukata don rayuwarmu, kuma shi yake rabon arziki. Kai har abin da kake samu na yau da kullum Allah ta'ala ke bayarwa.
idan ka ce min a kokarin mutane ne sai mu ce maka haba mala ko a hankalinka zai baka cewa kokarin mutane na ba su inda kokarin mutun yan da kawai mutun shi yake baka kanshi arziki yace miloni yawmana ya miloniyan ce nan take shi ba al'amarin Allah kun fa yakunni in yaso azurta ka sai azurta ka mun yi imani da cewa shike rabon arziki kuma har walaya Allah ta'ala ba kawai yana gudanar da abin nan bisa dabi'a bane har ma ya aiko da shari'a domin mu ma mu gudanar da abin haka don haka bai aiko mutun duniya da jahilci ba asalin mu ma dai bicikan mu baban mu Adamu ne shi kuma Adamu din nan ba kawai musulmi ne ba annabin Allah ya shine mutun na farko wanda Allah ta'ala ya halitta ya sanar da shi shari'a to ya zo doron kasa da shari'ar ne in kaga mutane sun fantsare daga baya ne fantsaren ya zo musu amma asalin mutum ba daga kangara ya fara ya daga sanin Allah ya fara daga baya ne mutane suka lalace duk lokacin da suka lalace kuma Allah ta'ala ya bai gushi ba yana aiko da annabawa don su shiryar da su kan abin da ya kamata su koma akai wanda yake shine daidai shine addinin musulunci shine addinin Adamu shine addinin Annabi Idris shine addinin Nuhu shine addinin Musa shine addinin Isa shine addinin manzon karshe Muhammadu dan Abdullah shine musulunci inna dina indallahi al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin